Allah ubangiji ya ji kanku. Allah sa kwanciya hutawa ce. Allah sa kwanciya hutawa ce, kuma wanda suka ci amanar ku Allah ubangiji ya fitar da haƙin ku. Ƙasar mu ta Nijar muna son taimako, talakawa suna son taimako. Gaga ko wasu ƙasa ce an kore su ba ci ba sha, abin nan ma suka shigo da shi cikin gari, ƙoƙari ne suke su sai da su samu abin da suka ci suka sha. Shugabanmu na Nijar gaskiya ba adalci, sai cin amana. An kashe mana sojinmu, sojoji sun mutu, an gadiba mu ne cin Faransa mu ne shanta. Rahmatullahi barakatuhu. Nigeria gaskiya har yanzu ba mu da incin kanmu. Har yanzu muna bayan Faransa, tana muna walakanci, tana kakkashe mana mutane. Muna cikin noma, ana jin daɗi, yara da manya suna aiki domin su samu abin da sun ci sun sha, sai Faransa ta zo ta kori mutane. Haba a yi adalci.